ku manta ku rattaba mana subscribe sannan ku danna kararrawa. Haka zalika ku san bada mana like, ku suburbudo mana sharhi, sannan ku yada wannan dauka. Kai kenan. Kai wallahi wannan duda soja ne idan na da Allah ne to line ne yana waya dan yana ganin yi soja ne a wallahi sai na latsa akan yi soja ne ne zai raina mana wayo ko wallahi ƙarya ne wallahi shi Yusuf jega dan komedi jega dan komedi bi shi ka shabar mala ba mu waya kamar yan ba ku waya kai mu da ka ga haka ko dan ka sa wayannan kayan wace ne kai tambaya ma kawo wayan ya hakuri ka caje mun kanka wallahi ba komai a jiki sai garin kwaki caje mun kanka kai hakuri ba komai a cikin ajiya ya garin kwaki kai ni zaka daya kana rainawa wayo har ni zaka mara ai wallahi sai na harbi dan Allah kai hakuri wallahi sai na harbi dan Allah kai hakuri wallahi ma ina rabu da kai ai kai kawai dan Allah kai hakuri ina juya baya zan harbe ka yau na shiga uku dan Allah kai hakuri ungu dan Allah ya hakuri da Allah ya labai ai ko zaka ci uwarka daidai gwargwado wallahi